so in ka lura gashi na anan contract address din guda biyu ne da Ethereum da Binance Smart Chain wanda zaka dauka wannan Binance Smart Chain nan zaka dauka kar ka dauki Ethereum ne don shi charges na shi kuma ba zai yi sai ta PancakeSwap ba so sai kai clicking akan wannan copy din to ai na rasa duk wani wannan da zaka sai a PancakeSwap din da ka ganshi a BSC sai kai copy haka da kai copy shi kai copy sai ka je ba za ka taimaka wa babban ba bashi ya musu yawa ba so idan ka zo Trust Wallet naka zaka zo ka buɗe wannan DApp nan kai click akan shi wato suna ce mai da wasu DApp so in ka buɗe shi zaka je PancakeSwap ne gashi nan ne kai clicking misali nan PancakeSwap ko kuma kai searching nashi haka annan ma za ka yi samun address din gashi nan za ka yi samun shi anan ko sai kai clicking akan gashi ne yana lodi so duk abun da zaka saya zai zama shine a ƙasa a misali anan in zaka sayar kenan zai zama shine a ƙasa ka fahimta yanzu kai zaka saya misali zaka sai free coins ne da BNB so kaga BNB ne yana sama BNB shine zai juya ya baka free yawa so in ka zo sai kai clicking anan din daidai nan kai clicking nan in sai ka sa contract address din bayan ya bude ma gashi na anan sai kai paste din contract address din da kaje ka koko a koyin gaiko kai clicking so kaga fitar ma da free coins sai kai clicking akai so after kai clicking sai ka zo ka dinga in duka kudin da ka siya kai clicking akan max din ayi max da kudin 0.16 ya wanda zai kama total coins din free coin inda za baka kenan sai kai clicking akan swap so yanzu za su nuna ma ga kudin da zai kama 78 USDT that is $78 ne idan sai ka zo kai approve in ka amince da wannan gashi na kasan kai clicking na approve kai clicking na approve to idan kai clicking na approve nan ka dan tsaya a page din ka tsaya karka rufe karka tafi don wani lokaci in ka tafi zai zama an cire kudin ka kuma ba a baka an cire wannan gas fee ba a baka coins din ba so yana da kyau ka dan yayi suna kasa so yanzu ka lura gashi na an bada yayi suna kwana biyu ban da kaga gashi na ai ya karu alhamdulillah ya kokari gashi na nan kaga ya karu da it was 23 ne ko na less than haka ne a ida so idan zaka siyar in zaka siyar abinda zaka yi shine yanda zaka siyar da abunka